rolling action. Kaga da Allah daya so nake mu ga gatarin kana ji na abin da aka ce za ka tsaya za a cire farcenka babban so nake sara daya tas ya fice ka gane haka ka gane da Allah za a dasa ma wata da Allah ha ba da Allah jinin kadan muke so ko da wannan din ne haka za ka haka yawa yanzu cire wannan din yace abin da ya fitowa so ka juya kafan mana to ko a dawo wannan din a sare hannun ha ba da Allah kai ta yara ka daukaka mu fa duk abin da wai inda suke mu ba wannan dame ba magana editing ko wani mu da gaske riyali in jini ya zuba kafa ta cire kai ya cire ba wannan in kunne ne ya fita kawai direct ka gane in ba haka iya bai ka tattara kayan ka koma gida ka koma bukka abu ne ko ya dai ka koma kai ke marama hada mana kayan mu ba wannan dan mu ba ka zo ka ringa ba mu wahala ba